Da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na fafutukar neman siyan ɗan wasa Rodrigo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan bazarar. Kamar yadda jaridar Talksport ta rawaito, an bayyana cewa koci Mikel Arteta babban masoyin Rodrigo ne, kuma ya bayyana wa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na'am ɗinsa domin su gwada siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil. Kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana, an tabbatar cewa ɗan wasa Dean Hodgson ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth akan kuɗi euro miliyan 60 jimilla. An bayyana cewa ɗan wasan bayan ya rattaba hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2031. Yanzu Real Madrid ta samu koci Xabi Alonso da ɗan wasan baya Trent Alexander-Arnold da kuma yanzu ƙarin ɗan wasa Dean Hodgson. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ke ƙarƙashin kwantiragi da kulab ɗin Al-Nassr na ƙasar Saudi Arabia, tun daga shekarar 2023 ya samu kusan euro miliyan 245.5 a kakar bara. A cewar jaridar Forbes, mafi yawan wannan kuɗaɗen albashinsa ya fi yawa, na dala miliyan 225. Sannan da sauran kuɗaɗen shigar da yake samu, in ji jaridar Sky Sport. In dai kai ɗan wasa ne, ba ƙwallon ƙafa kawai ba, Cristiano Ronaldo ya fi ka samun kuɗaɗen shiga tare da albashi. An bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 150 akan ta amince ta siyar da ɗan wasan ta Florian Wirtz. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya neman ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Jamus idan ɗan wasan gabanta na ƙasar Brazil, wato Rodrigo, ya bar ƙungiyar a kasuwar musaƙin wasa ta bazara mai zuwa, in ji Florian Petersburg. A wani furci da ya yi bayan ya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kocin Chelsea Enzo Maresca ya bayyana cewa matsalar ita ce 'yan jaridu suna tunanin Chelsea yanzu iri ɗaya ce da Chelsea shekarun da suka gabata. Ni na ce ba iri ɗaya ba ne, inda ya ƙara da cewa yanzu ƙungiyar tana game ne da gina wani abu mai mahimmanci. Dole ne mutane su amince da mu domin kuma muna tafiya akan hanyar da ta dace, in ji Enzo Maresca.